Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da sake saduwa a wani maudu'in. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan trading academy mai suna Bashi Enterprises Forex Trading Academy. Kada a manta mana like, a mana share, a mana comment, saboda mu samu karfin gwiwan kawo muku sabbin maudu'ai. So ina so in yi dan tsokaci ne akan abin da ya faru a Friday, Juma'an nan da ya gabata, abin da ya faru a kasuwa. So ina so in dai mana bayani ne. So kamar yadda kuke gani, muna London session da safe misali. Da safe misali da kasuwan ta zo, aka bude ka. So da safe ga abin da ya faru nan, ga 223 namu, karfe ga 223 namu, ga kuma previous day high namu. To kasuwan da aka tashi kafin ma shiga kill zone karfe 9 mu na Nigeria, kasuwan already ta zo ta dauki previous day high. So da ta zo ta dauki previous day high, ta zo ta yi sweeping zance. To ta yi sweeping previous day high, bata kulle da jiki a sama ba, sai aka samu rejection. So da aka samu rejection, so kamar yadda kuke gani a nan, ga 223 high namu a nan, ga previous day high namu. Kasuwan da ta zo ta dauki, ta yi sweeping wannan namu, previous day high namu, da ta yi sweeping kafin kill zone ya shiga, sai ta dawo. Da ta dawo sai ta zo ta yi wannan low din nan. Ta yi low din nan karfe 9 na yi, kill zone namu yana shiga, sai kasuwan ya sake zuwa da karfi, sai ya dauki wannan previous day high din nan, ya kulle da jiki a sama, sannan ya wuce ya dauki 223 high namu a nan. So kun ga an dauki liquidities namu gaba daya kenan. Ga Asian high namu already an riga an dauke shi tun a baya, an riga an dauki Asian high namu tun a baya kafin kill zone ya shiga. Sannan da kill zone ya shiga, sannan shi previous day high ma an zo an sweeping nashi kafin kill zone ya shiga, sai aka yi forming 23 high din nan. Sai da kill zone ya shiga, sai kasuwan ta zo ta dauki previous day high din, ta kulle a sama, ta tabbatar mana da cewa liquidity ya riga an dauka. Sai kuma haka za ka dauki 223 high din nan, kasuwan tana daukan 223 high din nan, sai kasuwan din ta sauko, ta fara yin reversing, ta fara saukowa. Already ta gama kwasan dukkan liquidity da ya kamata. So high probability setup ne, tunda an dauki liquidity mu guda uku, previous day high, 223 high, da kuma Asian high. So kamar yadda kuke gani a nan, abin da nake so in yi mana bayani shine, quite alright, an samu change of characters da yawa a nan. In kun lura yanzu, mai kallo ko trader zai iya yi considering wannan as a change of character, kasancewa wannan shine highest point din da ta tafi, wannan shine last point din da ta baro. Zaka iya ka dauki wannan as a change of character, still zaka iya ka dauki wannan as a change of character, zaka iya ka dauki wannan as a change of character, wannan ma zaka iya ka dauke shi as a change of character. But amma in muka lura da asalin original structure mu, asalin original structure mu shine wannan, nan wurin daukar nan wurin as a change of nan shine low namu. Muka dauki asalin original structure mu, nan shine low namu, nan ya kamata mu dauka a matsayin change of character mu. Me yasa? Saboda kasuwan da ta yi low a nan, sai ta zo ta yi high din nan, sai ta zo ta dan yi low a nan, sai ta zo ta yi high a nan. Da ta yi wannan high din nan,
sai ta zo ta yi wani low anan kadan da ta yi nan move din nan bata ji ta dauki high din nan bata sake juyawa to wannan shine last point namu so wannan shine highest point wannan shine lowest point sai aka zo aka fasa nan wurin to da aka fasa nan wurin din nan sai aka zo har nan to kun ga nan nan wurin shine last low namu kenan a structure mu kenan asalin original structure mu nan wuri shine last low namu sai aka zo aka breaking ne da aka breaking nan kasuwan duk komawa da za ta yi as far as bata zo ta dauki wannan karkashin nan ba still wannan shine low lower high namu nan kuma shine wannan shine highest point namu a nan wurin so misali abin da nake so in ja mana hankali shine yanzu misali nan wurin tunda nan wurin weak ne point din weak ne zamu iya mu dauki iya gangan jikin candle din misali iya nan gangan jikin candle din nan zamu iya mu yi ignore weak din nan amma zamu consider as a change of character nan point din kenan kuma muna so wata rana zamu iya mu dauka har da wannan weak din nan a matsayin change of character mu misali daga nan mu sashi a nan so amma da yake liquidity baya zama a karkashin week a jikin boarding candle ne wacce ake samun liquidity so wurin da na sa sandan nan misali zamu iya mu ce nan idan aka zo aka fasa nan shine asali original structure change of character mu to in wata rana zamu iya mu yi considering nan ma boarding candle din nan ya daidai boarding nan ma muka sa a matsayin sandan mu na change of character shi ma yayi so abin da yasa nake ja mana hankali shine wannan idan muka dauki wannan a matsayin change of character misali zamu iya mu dauke shi a matsayin change of character mu misali wannan na fari din wannan misali nan wurin zamu iya mu dauke shi a matsayin change of character mu nan zamu iya mu dauke shi a matsayin change of character mu misali daya kenan zamu iya mu sake considering nan wannan shi ma a matsayin change of character mu sannan still zamu iya mu yi considering zamu iya mu yi considering nan wurin a matsayin change of character mu so zamu iya mu dauki wannan ma a matsayin change of character mu sai idan muka zo kasa wannan wannan wurin nan shi ma nan ma zamu iya mu dauke shi a matsayin change of character mu guda nawa muka samu idan muka lura yanzu nan zamu iya mu dauki wannan a matsayin change of character mu zamu iya mu dauki wannan a matsayin change of character zamu iya mu dauki wannan a matsayin change of character zamu iya mu dauki wannan a matsayin change of character 1 2 3 4 din nan zamu iya mu dauke su amma me ne ba su ne original structure break din ba so when accessing time yawanci wani lokaci zaka iya kai nasara yayin da ka dauki wadannan internal structures ne zamu kira su wayannan gabaɗaya internal structure ne kasancewan ga low din kuma ga highest point din to inda ya juyo tunda bai zo ya dauki nan ba asalin structure din ba breaking ba bamu samu change of character asalin structure mu ba amma zamu iya mu yi considering wadannan a matsayin internal structures ne ni na dauke su a matsayin wayannan internal structures ne wani lokaci zaka iya ka samu change of character based on internal structure kasancewa ba za mu fasa low din nan ba wayannan dukan lows din nan tunda ba fasa nan ba ba asalin structure din bai change ba ba breaking nashi ba so idan muka dauki wannan matsayin change of character wata rana zamu iya mu yi sa'a kasuwan ta tafi yanda muke so wata rana kuma kasuwan za ta reverse ta cire mu shi yasa da kaga wani mutane da yawa suna complain sun ga setup kuma sun shiga amma kuma kasuwan ta juyo ta fitar da su saboda basu jira an yi breaking asalin structure ba basu jira da an yi breaking asalin structure ba breaking nashi ba kafin suka shiga su kuma kasuwa ba ta iya ta yi reverse yanda ya kamata matukar ba breaking asalin structure ba so idan kuka lura a nan yanzu shine idan kuka lura a nan yanzu shine
in muka dauki wannan a matsayin change of character misali ta yi kasuwan ta zo ta dauki wannan PO value gap din ta tafi amma ta zo nan in ji har bata break nan ba kasuwan ba za ta tafi kasa yanda ake so ba ta yi mu dauki wannan a matsayin change of character mu yi entry a area nan amma kasuwan matukar bata samu ta fasa nan ba ba za ta tafi kasa yanda ake so ba wadannan gaba daya wani lokaci ma kasuwan take iya ta sake zuwa ta fitar da mu ta dauki high din nan kafin ta jiyo ta zo ta yi breaking nan ta tafi kasancewan bata yi breaking nan ba tana iya ta zo ta fitar da mu entry da muka yi a wadannan internal structure change of characters din nan so shi yasa wani lokaci zaka kalla zaka ga change of character ne amma kuma in baka lura da asalin structure ba baka nura da asalin structure ba sai kaga kasuwan ta zo ta fitar da kai kasuwan sai ta zo ta fitar da kai kuma sai ta zo ta yi tafiyanta da sauransu to shine nace bari in mana bayani yanda ya kamata so misali yanzu idan muka dauki waɗannan kowannen su a cikin a matsayin misali change of character mu misali a matsayin market structure ship namu zamu ya mu ce zamu yi amfani da waɗannan peer value graphs din nan kamar yadda kuke gani ga peer value graph nan ga peer value graph nan zan ce 1 minute peer value graph ne wannan so idan na dauki wannan a matsayin peer value graph nawa zan jira kasuwa kenan ta zo kaga kasuwa bata dawo wurin nan ba peer value gap din nan kwata kwata bata zo ta dauki peer value gap din nan ba amma kasuwan ta jiyo sannan idan muka zo muka yi considering wannan ne a matsayin change of character mu misali market structure ship namu bamu da wani peer value gap nan misali sai dai mu amfani da wannan BB din nan breaker block din nan sai dai muna da breaker block nan wannan jan candle din nan sai ya zama breaker block zamu yi mu dauke shi haka idan muka dauke shi haka wannan jan candle din zai iya zama breaker block misali so wannan jan candle zai iya zama breaker block idan ya zama breaker block misali so kenan wannan change of character din still mun zo mun sake daukan change of character da yake kasan sa kenan ba na saman ba kenan misali kenan sai mun sake consider wannan a matsayin change of character to sai ku ga kasuwan ta zo ta yi reversing ta zo dauki wannan breaker block din nan ta zo ta dauki breaker block din nan sai ta soka kasa so wanda ya shiga kasuwan a wannan breaker block din yayi sa'a a riga an yi mitigating orders amma wanda yake targeting wannan peer value gap na sama in yayi considering wannan a matsayin change of character ba shigar da shi ba so da aka dauki wannan breaker block din nan sai aka dawo fi kasuwan ta dawo nan sai ta zo ta yi breaking asalin structure in kun lura wannan shine asalin structure da nake magana din asalin structure a nan ne kasuwan ta zo ta yi breaking asalin structure din nan amma da week din ne amma ba week din ne misali amma ba week din ne muka dauke shi a matsayin change of character an zo an dauki so yawanci so yawanci idan aka zo aka idan aka zo aka yi wannan aka dauki wannan shine asalin structure mu asalin original structure mu so idan kun lura yanzu nan din ma da ya dawo sai da yazo ya sweeping liquidity da yake karkashin na kasancewa nan ce liquidity baya zama a karkashin week sai dai a jikin body na candle so wannan da ya dawo misali sai da yazo ya kwashi liquidity da yake karkashin last low structure mu nan low din nan kun gani wannan shi ma is a valid change of character inda already liquidity dama yana karkashin nan kuma an zo an dauki liquidity na riga an fasa shi kenan to sai da yazo ya fasa nan din asalin original structure mu tukun na kasuwan ta samu numfasawa da karfi sai ta koma ta je ta dauki order nan sai ta soko kasan nan
kunga amfanin sanin wanne ne asalin original structure kai na da amfani sosai sai da aka fasa shi duk abin da aka yi a nan gurin kasuwan ba ta yi reacting sosai ba sai da aka zo aka fasa nan din ko aka taba nan din sannan kasuwan ta sake komawa ta je ta dauki order sai ta dawo.